Rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala wanda ya ba mu dama. Hausawa suna cewa ba na kasashe sai kasashe. To ta inda muke wa Allah subhanahu ta'ala mai komai mai kowa godiya, dan ka na kasa a kafa ko ka na kasa a hannu ko ka na kasa a hannu, to ai ita zuciyarka bata da kasu ba, saboda ba na kasashe sai kasashe. Sunana Abdullahi Lawan, wanda aka haifa a ƙaramar hukumar Dala, mazaɓar Adakawa. Na yi Adaka Primary School, daga nan na ɗan shiga kasuwanci na fatauci, ina zuwa Kwatano in je in siyo kayan mota in dawo, har na ɗora 'yan uwana akan harkokin. To sha'anin yau da gobe, idan abin da aka ce ba da kai za ka yi kanka da kanka ba, to wata ran ba za ka ga abin da zai taimake ka ba, ko kuma za ka iya ganin ɓacin rai. Dalilin haka ne ya sa na tsaya na yi tunani da kaina, na gaba abin da ya kamata da ni illa in shigo harkokin mutanenmu. Ina da wata basira da Allah ya bani wanda zan iya faɗaɗa ta. Misali shine kamar yanzu wannan keken guragu da yake gabanka kake gani, a nan Kano na gan shi, amma cikin hukuncin Allah a Legas na fara kera shi. A Legas kuma abin da ya sa na Legas ɗin ma da na je na yi aiki a wajen wani Labanis ana ce masa Haidar Yatim. Ina ɗauko kaya a tamfofi daga Legas in kawo Kano in koma. To yanayi na rayuwa na gaba abin da zai taimake ni illa har in shigo in zo ta wani fannin zan iya taimaka 'yan uwana wanda suka samu nakasa irin tawa. To cikin hukuncin Allah ya kawo mu har ga yau ga wannan waje da muke da shi na ƙungiyar guragu na jihar Kano ne. A nan an ce tuna baya shine roƙo. Daɗin daɗawa, bayan Allah ya mallaka mana wannan muka ga me ya kamata mu gina shi ta hanyar 'yan ƙungiyoyi da muke. Akwai mutanenmu da suke harkar UNICEF, harkar polio ɗinnan da sauransu, da 'yan kadarori da muka mallaka na ƙungiya. Shine muka zo muka sai da wasu mai 100 mai kwabo, muka fara yau kan haraji da naira 500 duk wanda ya ɗauki allowance ɗinsa a lokacin. Cikin ikon Allah ta kai mu ga gina wannan waje. To abin sha'awa a nan shine kuma abin alfahari, yau dai gashi cikin ikon Allah shekara kwana ce, yau muna ɗaiɗaiɗai har kusan shekara 3 da tabbatar da wannan waje. To a nan shine muke kira ga masu hannu da shuni da masu arzikin da Allah ya bamu na jihar Kano da na faɗin Afirka ma gaba ɗaya. A kullum abin bakin ciki, abin takaici, kullum za a ce Hausa Fulani su ne a barace-barace. To ba haka ba ne. Mu yanzu nan kaga mun nakasa, amma yanzu ka ce in tafi diji ko danja in je in zauna ina gaishe da mutane ko ina bara, ba zan iya ba wallahi, saboda bara ba abin yi bace. Hannun da yake mika kullum ake bai shine kasantacce. Na kwammace kai ma ka zo ka daga hannun in mika ma, tunda Allah ya bani abin yi. Ya kamata aka ce in an yi sara sai a duba bakin gatari. Yanzu kamar misali nan ka haska ka gani, za ka ga wata kungiya sa Gatan Marayu Foundation. Kungiya ce ta mazauna Lebanon, suka zo suka gina mana bahol, sannan duk wata shida suna kawo guragu na kasassu wanda su ba 'yan Najeriya ba ne, amma ya za a yi su encouraging ɗin mutanenmu, su tallafa musu akan su dinga ganin su akan titi suna barace-barace, suke tefa ma musu. Mu muke training ɗin da yaran, in mun gama wata 6 wannan su suke ba su kuɗin abinci, sannan kuma su zo su sai musu kayan aiki su ba su, wanda kamata a ce Hausa Fulani da Allah ya bamu mawadata a wannan jihar, a Afirka ma gaba ɗaya, an ce ɗan jihar Kano shine ya fi kowa arziki. To ya kamata su ma duk su shigo ciki, mu gudu tare mu tsira tare akan wannan abubuwa. Amma yanzu kamar nan ka gani da idanka, wata ƙungiya ce wanda Malam Umar yake jagoranta, ta zo daga Saudiya, mazauna Saudiya ne, akalla sun fara siyan keken guragu ɗaya, suka zo suka sai 50, tashi ɗaya suka zo suka ƙara siyan guda 100, yau gashi guda 50 ake magana za a ƙara musu, wanda kuma kekunan nan ana ba su ne saboda encouraging ɗinsu ya za a yi su dogara da kansu, je su samu ilimi, saboda ilimi shine ginshiƙin zaman rayuwar duniya ake ba su. Yanzu yana kira ga mai girma gwamna, ya kamata ya duba da idan basira, ya samar mana da advisor ga disabled leader namu na Najeriya gaba ɗaya. Ainihinsa ɗan usulin jihar Kano ne, wanda ake kira musu bawu Didi Lawan. Yanzu ka kalli wannan aikin da idanka, a aljihunsa ya zo ya gudanar mana da shi, saboda yana kishin ƙungiyar, kuma ya kishi shi ma mun taso da shi a cikin tare, wanda ko bayan baya wajen nan zamu duba mu gani ainihin wanda Allah ya ba wannan jagorancin
nakasassun Najeriya gaba ɗaya ai ya zo yayi wani abu anan. Alhamdulillah muna godiya a gare shi. Sannan kuma muna kira ga gwamnati ya kamata ta farka. Kullum Hausa Fulani ake zagi, kuma Hausa Fulani Allah ya musu sutura, ya kamata su fito su shigo su taimaki wannan al'umma ta su, dan hannu ɗaya baya ɗaukan ɗaki. Gaskiya wannan sana'a ta ni a Lagos na fara ta, kuma dalili ɗaya ne zuwa biyu. Ni dai tun sanda na je Lagos ba bara nake ba, amma yawancin abokanai na in sun dawo lokacin Abacha yana da rai, zaka ji an ce go meet your brother Abacha. To wannan abin ya ban haushi, ya bani takaici. Za a ce ka je ka samu dan uwanka shi yake mulkin Najeriya, Abacha kenan. To wannan abin ya so samu raina inda ya bituka. To tun a Lagos din sai Allah ya bani hikima na fara hada yan uwana kekunan guragu suka fara sai da chat card. Yanzu sanadiyya haka a Lagos wanda na san Allah ya taimake ku su kuma sun yi arziki, yanzu sun dawo suna jan wannan a daidaita sauna fe, wallahi zan lissafa ma sama da mutum 20 wanda ta dalilin wannan abubuwan suka encouraging ɗinsu. To ka ji babban kalubalen da muka fara samu. Kuma ka duba duk jamsin nan da Allah ya a Najeriya, akwai Bendel, akwai Ibo, akwai Berabe. To ba za ka taba ganin su ma suna da nasu nakasassun ba, amma abin sha'awa abin alfahari ba za ka taba ganin Berabe akan gosulo yana bara ba, ba za ka taba ganin Inyamuri yana bara ba, ba za ka taba ganin Berabe yana bara ba za ka ga Ibo ba. Wai sai mu Hausa Fulani? Wannan abafa ba wai an ka ko a musulunci haramun ci, an ce kai bara in baka da abin da zaka ci, da zarar Allah ya sare ma ya hore ma bai kamata ka yi ta ba. Kuma abun bakin ciki, abun takaici, yanzu ka fita da nan da Allah ka haska, zaka ga duk abubuwa da muka kera da kanmu. Mu ba wai fatan mu zo ka taimaka mana ba, wai ka ba mu sadaka ko wani abu, a'a, abubuwan da muke kera da kanmu ka zo ka sa tallafinka ka siya. Ai na gaya ma babban bakin ciki na guda ɗaya ne, lokacin da Allah ya sa nake Lagos ɗin sai a ce je ka samu ɗan uwanka wanda shi yake da mulki. Yau ga wanan nan namu shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yana da mulkin, amma a ƙasar nan gaba ɗaya a Najeriya 36 state 36 ba mu ga inda aka yi wani yunƙuri akan mutane masu bukata ta musamman ba. An ce yau ga wani abu ko na tallafin corona ko wani abu, aka gama lockdown ɗin nan ba mu gana kasashe ɗaya da aka tallafa ba. To kalubale guda ɗaya ne zuwa biyu. Wani sa'in za ka fito saboda yanayi da ake ciki, wani zai zo ya sai kayan ka ya baka deposit, kana ta jira kai ma baka san halin da yake ciki ba, haka cinye wannan deposit din kuma ya ɗauki lokaci bai zo ba. Sannan wani kalubale din, wani dan uwan naka kekensa zai iya lalacewa ko mashin din sa ya lalace, ya zo ba yanda zai yanayi na rayuwa, yanzu zai ce yana buƙatar taimako. Ka san dai dan uwanka ne, ba yanda za a yi ka bar shi haka, ko da yaya za ka samu ka jogana mushi shi ma ya samu don ya dogara da kansa da sauransu. Su ne kalubale. Alhamdulillah nasarorin da aka samu ba za su iya lissafa ba, amma a takaice ta hanyar wannan sana'a na ya aure, na haihu, ta hanyar wannan sana'a na gina gidana, ta hanyar wannan sana'a na koyar da wasu, kuma alhamdulillah ina fari har yanzu da wannan sana'a tawa. Dan da yanzu in tashi banda ko kwabo, na kwammace ko bashin mai ne in ciyo in to wajen sana'a ta in zauna. Ina zaune kafin na tashi ta wata hanyoyin Allah zai iya kawo wani abu wanda zan dogara da shi. Dan adam dai ba a rasa shi da kalubale kala-kala da sauransu, amma abin da ya fi dacewa, gwamnati tana gine-gine da yawa, to ya kamata a yi testing ɗinmu, a jarraba mu mana, a ba mu a gani za mu iya ko ba za mu iya ba. Amma ba a jarraba mu ba a yi komai ba, amma kullum sai a ce mu ne akan titi a barace-barace, ko ba a same mu an tantaɓe mu ba, kawai sai a yi mana jama'u, a yi mana kuɗin goro. Wannan abin yana bala'in ba mu takaici. Ko mu yanzu in na tashi na fita na ga dan uwana akan danja, bakin ciki nake. Da yanzu kaga in na bar nan mota ta zan na in tafi. Ta hanyar wannan kuma sana'a Allah ya mun sutura na samu motar. In ina tuki a cikin ta ba ka taba cewa ni na kasashe bane. To in Allah ya da wannan da shekaru masu zuwa, in Allah ya ba mu dama ya ara mana ararai da wannan sana'a tamu da kake gani, muna alfahari kamar yanda ka shigo nan wajen kaga gaba ɗaya wasu gine-ginen da wasu katangogin mu ba mu karasa su ba. To in Allah da nan cikin da nake, in Allah ya yarda ta wannan sana'ar da kuma wasu hanyoyi da za mu bi na kungiyoyi na NGOs na waye, za mu ga insha Allah albarkacin annabi kafin shekara 5 ɗin nan wajen nan zaka zo ka same shi an gama shi, an yi komai, an sa furnitures, an yi komai, ya zama convertible hall wanda duk wani mai bukata ta musamman wanda ba a yi fama ba yana da hakki a wajen nan, yana jiran wajen nan. Insha Allah muna alfahari da wannan abubuwan, kuma muna targeting din wannan cikin yadda Allah.
to shi dai ka san duk abin da za ka yi a rayuwa sai ka haɗu da ƙalubale kala-kala. Ya kamata mutanenmu su dage su jajirce su zama masu kishin zucinsu da a dinga musu wannan kallo ana cewa kullum Hausa Fulani ne a wulakance a barace-barace su ne Legas su ne Fatako su wane waye da su dawo gida ba lalle bane sai sun yi walla. Za ka ga mutum da ɗan faka ta goro jarinsa kwata-kwata bai wuce naira 1,500 ba amma za ka same shi da 'ya'ya 10 'ya'ya 8 'ya'ya nawa ta wannan sana'o'in. Allah ya sa abin albarka, shi abu albarka ake nema koya take. In Allah ya sa lamarinka albarka sai ya ga da wani dan abu wanda bai ta ya karya ba ya haye. Wallahi ina baka misali, lokacin da na fara sana'a wallahi da wilin keke ɗaya na fara ajiyewa. In na samu dama sai in karo wani in na samu dama, amma ina tabbatar ma sai da ta zo na kai da kusan keke 50 haɗaɗɗu a ƙasa. Kowanne keke a yanzu ana sai da shi 25,000 30,000. To kaga da kaɗan na dinga rainan kaina. Su ma muna da kira da mutanenmu da kaɗan su cire wannan ƙalubale, su cire kishi, su cire wasu abubuwa duk da suke damunsu lokaci guda. Nakashsshe.